ku yan Nijar ku sani wallahi ba wani shege matsiyaci abinda muke wallahi akan mutuwa muke akan wannan da'awa da muke ka ku tsammani muna gurin mu rayu wallahi in ya zama sanadiyar mutu haka mun ba da kanmu ba wani shege mai muzun idanu da za a zamna a shagiya a rubuta a ce tal droit de la femme tal droit de abun nan de la femme droit de l'homme ba wani shege da zai kamo wannan a cikin ƙasa wallahi sai mun taka ta sai mu ce maka muna da abin da ya kumshin droit de l'homme droit de l'enfant et droit de la femme yana nan alqur'ani babu inna Allah ta'ala qad a'ata kulli dhi haqqin haqqahu Allah tabaraka wa ta'ala ya ba duk wani abuci haƙƙin yanci ya ba shi yancin sa yaro ne mace ce namiji ne kowane ne Allah ba shi haƙƙin sa ƙarya ne ashi in dai ana son ana neman haƙƙin dan adam na rantsi da Allah duka gaba daya mazan su da matan su yaran su da gaba daya na cikin alqur'ani matsayatan banza yan community international droit de l'homme ƙarya maciya amana a rubuce kawai to wallahi amun kare ba wani shegen da Anisar zai ce mana ga wata kungiya droit de l'homme take kare haƙƙin yara ƙarya sai mu ce hito mu ganka yan iska matsayatan banza mun sa abin da kuke nihi da addinin musulunci kuke kwantar babu wata kungiya za a ce tana kare droit de l'homme haƙƙin mata mace Allah tsine muku albarka matsiyata mun san abu da ke kuna kontrkil islam ne wallahi in dai da gaske ne akwai wata ƙungiya mai kare haƙƙin dan adam Niger haƙƙin wa mun ka shiga haƙƙin wani mutum mun ka ci ballantana a ce a kwato mishi haƙƙin sa daga gare mu da aka zo a zo a sa mana takunkumi ha ɗauki matakai a gare mu an ɗauka mana mataki na farko in ba a maido da tsohon shugaba ba wanda aka hamar da shi akan kujerar mulki za a kawo mana hari aka ba mu sati aka ba mu wata abubuwa mun ka ci da bai ba kuma an ka zo an kai sanksiyoyi kin ma an samu na ambargo aka samu takunkumi hatta da na ainin abin da ya shigo magani fa to da cikin tsarin ku ai kunci akwai shi cikin droit de l'enfant kunci yana da yancin ya rayu ko ba ka ba yana da liberté ko ba haka ba da vivre en paix ya rayu a cikin lumana a cikin zaman lafiya yaro a kula da lafiyar shi a bashi kariya d'être protégé kuma a tsare shi a bashi kariya yanzu wannan yaran mu yan Niger babu cikin tsarin droit de l'enfant ne yaran mu yan Niger ƴaƴan mu da kun kace Allah tsine muku albarka to mi ana annaku sai dai yawo da ECOWAS da shugaban ku Macron Allah ya tsine muku albarka dubun la'anta Allah ya bi ku Allah ya biye muku dubun la'ana ƙarya ne hatta da magani sai da kun ga samun takunkumi shi ko Allah subhanahu wataala ya samu ciwo takunkumi kun samu na takunkumi ba za a kawo magani saboda kun san Niger shakka ne duk shekara muna masassara ta annoba an samu na takunkumi shigo magani shi ko Allah wanda halicci rashin lafiya ce to ni ke da rashin lafiya Allah ce to na tsare masassara babu paludism ko masassara Allah ya rike ta kuma kuna Allahu akbar to haka dai duk takunkumi da ku samu da kuka tsammana tasiri gare mu wallahi illa kai magana ake yi yancin mu ne mai magana mu ce dan me za a ce an samu takunkumi kuma kungiyar da kun ga tsara ta droit de l'homme a shekara ne take mu ba mutane bane kun ce droit de l'homme kun ce les droits humains kun ce les droits de la personne babu abun da mun ga kun yi anan duka wannan mu dai mutane ne an adam ne halitta Allah ce kun ce kun tsara kungiya a rubuce communauté international des droits de l'homme Niger ayi mata adalci wani haƙƙi an kare mai yan Niger ba mutane bane ƴaƴan Niger yare ƙanana bangaren droit de l'enfant wani haƙƙi an kare musu aka na musu magana shigo ba yara bane matan Niger kuce droit de l'enfant wani haƙƙi ku kare musu ba mata bane Allah ya tsine muku albarka ya hada da kaskanci duniya da lahira kuma wallahi mun riga mun ganku babu shegen da ke to mana cewa akwai wata droit de l'homme babu wallahi babu ko de la femme ko de l'enfant ƙarya ne in kana so ka zo alqur'ani mun nuna maka yanda Allah ba ko haƙƙinsa in kai baka sani jahilin maza karatu ne mun kai ke da karatun da kun kai na shegantaka wani kattun banza su shagiya a zamna a rubuta abin da aka dama rubuta iskanci kawai a rubuta kudura na iskanci an shagiya a yi tilip wai a ce mun suna zuwa dilam karatu ne mun kai na shari'a kan mutum ka ɗauka ba mu san abin da muke ba kila hayar da ka taka kai karatu na sata mu mun hika bin karatu na gaskiya ba za ka gwada mana komai ba
wanda ya karatu tun daga ainihin makaranta ta zaure allo tun ba mu san komi ba muka yi koyon karatu ga iyayenmu da harufa alkurani muka fara koyon magana har yau in je in gama ainihin masterkin ina nan ga doktora ka ce min ban san komai a tsarin rayuwar duniya ma a duniyance ma ballanta na a ilmance duniyar ma zaman duniya ma wanda ya wannan karatu irin namu ya san zaman duniya ballanta duniyar ilimi ballanta na duniyar shari'a kalubalen ku wallahi yan zuwa da makaretan banza Allah tsine ku albarka ba kun ce mutum yana da yancin abun nan ba droit de liberté cikin droit de l'homme kun ce akwai abun nan droit de liberté droit à la liberté yana da yancin sa hurriya to mu ne da kun ba mu Niger kun ba mu yancin mu yan droit de l'homme a kun ce kuma mutum yana da yancin ya ainihin wato a kare mai mutuncinsa ba za a zubar da mutuncinsa ba sannan kuma yana da alhurma ta ƙasar shi yana da alhurma ta ƙasa ba za a keta alhurma ƙasar su ba keta mana alhurma ƙasar mu Nijar ba ƴan duwa da lam Allah ya tsina muku albarka maciyata maciya amana ƴan iska walakantattu a ba abun da kun kai mana cin amana ne kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya isa mu har kullun dare da ku muka ini da ku muka waya gari da ku muka kwana addu'a muka yi muku hullan har kullun ta bala'in wanda ma yake jibinta ku shi ma har da shi da wanda jibince ku ya gaba ku da lahi daidai na Allah ka gama da shi irin masiba da annoba da bala'in da za ka kama yan sai da yawo da yan durwa da lam to duk wanda ya ga abun da suke daidai na haka ne Allah ka gama da su Allah ka kama su gaba daya ka darkake su da masiba da bala'i ya Allah Allah duk abun da suke nema abun za su a bakin su na alkhairi Allah in ma sun same su zama masiba duk lomar to da za su ci Allah za su zama masiba a cikin cikunan su ya Allah Allah ka jarrabe da rashin Allah en son yabul en giri sabul wanda ba a warkewa babu waraka sai an mutu Allah tsine muku albarka mu Niger bayin wa muke bayin Allah hasada mu kawai ke bal ta hasuduna na hasada mu kawai kuke yi kuma mu Allah shine mai kare mu insha Allah